da abin da za ka ji da abin da za ka gani ka toshe soyayyar nan ita za ta rike wannan abin da daɗi. Amma dan ka ce oke in dai an faɗa abu kawai to na yadda to za ga ko wannan zai iya raba ka da masoyin. Ni da gare ni na san cewa masoyana suna so na, kuma na san irin challenges ɗin da mutum yake fuskanta akan ra'ayi da kuma abin da yake so. Ni na sani, so haƙuri shi yake dawamar da soyayya. Ni kuma na samu ribar masoyana, farko suna haƙuri da ni kuma suna haƙuri da abin da wanda bai ra'ayi na bai yake yi. Da wannan nake muku godiya, nake kuma yi muku fatan alkhairi, nake fatan ubangiji Allah ya bamu aron rai da lafiya kuma ya kai mu lokaci da za ku tabbatar da faɗa ta wata hanya. Na san na faɗa abubuwa da yawa daga cikin zuciyata akan masoyana, amma dai Allah ya bamu aron rai da lafiya. Ina godiya sosai. Allah ga ubangiji ya saka da alkhairi. So yanzu faran za a kira? Wani lokacin in na ga text wani sai ce ya kai shekara 10 da samun namba ta, amma mu taɓa samun dama ya kira na amsa. Wani zai ce ya kai shekara 10 ɗin nan burinsa ya za a yi gani, bai taɓa samun damar ganin nan na abu, kuma kullum idanunsa yana kan ya za a yi ya gani. So abubuwan ne sai dai Allah. So da wannan dai nake ba ku haƙuri bisa ba zan iya ni kaɗai ba, na sani, kuma ni always ina yarda da soyayyar da masoyana suke mini. So ne wanda a gagge daga ubangiji, ba wai kawai wani abu ne wanda kawai za a iya cewa oke. Kamar yadda na faɗa, duk abin da nake yi da matakin da na taka da alfaharin da duk nake yi, wannan ƙwarin gwiwar ta masoyan ne take bani damar yi, wanda idan dai ba dan da su ɗin ba da ba za a kawo wannan lokacin ana ta fafatawa ba. Da raɗaɗi da zugi da abubuwa wanda duka kuke fuskanta, wani ko baka faɗan ba ni na sani, saboda na san yadda ni ba wai mutum yanda nake kau da kai akan yadda ni na san matsayina, na san waye ni, don haka dole zan san haƙurin da masoyina zai. Dan in dai ka ɗauki ko da ba ni ba, ka ɗauki soyayyar abu kuke buƙata ta, amma dalili na sabgogi da kuma yawan da abin ya sha kaina, shi ne yasa za ga ana yin abu ba komai ne za ga an sami mai ɗina kamar kulawa na a gare ku ba. Wani abin akwai abin da zai zama a ce magana ce za ta yi, wani abin ba magana ba ce, kuɗi ne ma zai, wanda in kun ɗauko akwai buƙatar a ce oke na shiga ciki ko wani abu. So amma dai ku kun sani, ni na sani, kamar yadda na faɗa, dambu in yayi yawa baya tare da bayyana farin ciki na a gare ku kamar kullum. Da yawa
ina yawan cewa masoya rai kan, amma akwai abin da ake cewa dambu in yayi yawa baya ji. So na gaza wajen bayyanarwa da masoyana cewa ina son su ɗin. Dalilin yawan ya sa ba dole ba ne, wani zai iya ganin ma kamar anya kuwa maganar nan da nake faɗa ta ina son nan da gaske nake ina son nan. Wani kuma ya ɗauka ya yarda ya bar shi a matsayin lallai ina